Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili da muke gabatar da takaitattun nasihu dangane da al'amuran da suka shafi addinin mu. Muna magana akan aikin hajji yayin da alhaji ya je Arfa a ranar 9 ga wata, ranar tsayuwa Arfa. Baya barin Arfa sai rana ta fadi. Doka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa akan dukkan alhazai gaba daya. Ba a yadda alhaji ya bar filin Arfa ba sai rana ta fadi. A kiyaye, saboda waɗanda suke da gaggawa a cikin ayyukansu na ibada ba tare da suna tuntuban shari'a ba. Daga nan alhaji zai gangara ya yi ƙoƙari ya yi sallar magariba da isha'i a wani wuri da ake ce da shi Muzdalifa. Idan an samu dama an so a yi sallar magariba da isha'i a wannan fili na Muzdalifa. Wasu malamai suna cewa idan mutum ya makara ta kai ga cewa ba zai iya isa filin Muzdalifa ba har sai in dare ya yi can, to yana da kyau, ya halatta ya iya yin magaribarsa da isha'insa a hanya. Amma dai an so a yi magariba da isha'i a filin Muzdalifa don anan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Abinda za a yi a Muzdalifa a sunna shine za a raya wannan dare da bacci. Ana raya daren da bacci, ba a raya shi da salati, ba a zikiri, ba a karatun alkur'ani, ba a kaza, ba a kaza. Annabi cewa ya kwanta a yi bacci, saboda jiya an yi ni a Arfa, an yi ni ana addu'a ana roƙon Allah. Amma abun mamaki, daga cikin alhazai akwai waɗanda za ka ga suna saba wa annabi a wannan tsari da manzon Allah ya yi. Kaga mutum ya zo ya buɗe alkur'ani yana ta karanta, yana daga sauti, shi bai yi bacci ba, ya hana wasu su yi bacci. Alhali ba a buƙaci a karanta alkur'ani a wannan wuri kuma a wannan lokaci ba. Ko kuma mutum kaga ya zo yana ta zikiri, akwai wanda za ka ga zikiri suke sosai, su zo su taru suna a wannan fili na Muzdalifa. Wannan kuma ya saba shari'a, duk da cewa zikiri abu ne mai kyau, salatin annabi abu ne mai kyau, karatun alkur'ani abu ne mai kyau, amma an yi shi a bigiran da shari'a bata ce a yi shi ba. Mu kula da wannan, yana da muhimmanci. An ba da dama ga waɗanda suke da rauni, kamar mata masu rauni, ko shekaru sun yi musu yawa, ko alhazai maza, dattawa, tsofaffi. Shari'a ta ba su dama a iya ɗaukar su a tafi da su, ba sai sun kwana a Muzdalifa ba, su je su Mina, su je su kwana a can. Idan sun kwana, washe gari idan rana ta fito sai su yi jifa. Alhazai suna yin kuskure da yawansu, akwai waɗanda suke barin Muzdalifa, ba sa kwana a Muzdalifa. Dole ne, wajibi ne kwana a cikin Muzdalifa. Kuma kin kwana a Muzdalifa saba wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyin aikin hajjin ku daga gare ni. Amma an ba da dama ga masu rauni, kamar yadda manzo Allah ya tura matarsa Sauda bintu Zam'a al-Amiriyya, yace a tafi da ita kafin mutane su zo su tattake hanya ko cinkoso yayi yawa. Idan sun je za su yi jifa ne, su da'afa masu rauni za su yi jifa ne bayan rana ta fito, a ranar sallah kenan. Shi ma bai halatta a je a yi jifa cikin dare ba, dan akwai waɗanda suke zuwa cikin dare su je su yi jifansu. Abin mamaki, akwai alhazan da ba su da uzuri ko ɗaya, sai mutum ya ki kwana Muzdalifa sai ya je ya jifan cikin dare, ya dawo kurin ya kwance sa, ko kuma ya bar kuna nan a Muzdalifa. Wannan ba daidai bane. Sannan akwai abin da yake yana da muhimmanci, idan an zo Muzdalifa an yi sallar asubahi, za a tsaya a ɗan ambaci Allah tabaraka ta'ala a wannan wuri da ake ce da shi Mash'arul Haram. Allah ya ce wazkurullaha indal Mash'aril Haram, ku ambaci Allah a wannan wuri na Mash'arul Haram. Yanzu alhamdulillah hukumar Saudiya ta yi masallaci babba a wurin, ana tsayawa a yi addu'a, roki Allah tabaraka ta'ala sai a tafi. Idan kuna tare da ni, kenan yanzu mun kuma kammala aikin hajji, har mun zo ranar sallah, shine ranar 10 ga watan Zulhajji. To me za mu yi a 10 ga watan Zulhajji? Gobe insha Allah ta'ala za mu ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.